Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a sabon wannan bidiyo mai albarka. A wannan bidiyon za mu nuna muku yadda wato za ka haɗa fake chatting kamar da abokinka ko kuma kamar da budurwarka. So wannan application din yana matuƙar muhimmanci a cikin wannan wai, wanda bai mana subscribing bai danna mana subscribing sannan ya danna mana alamar ƙararrawa, domin hakan yana ba mu ƙwarin gwiwa da mun samu sabon shirye-shiryen mu ringa ɗora muku. So a ƙarƙashin wannan bidiyo din za mu ajiye muku wato wannan linkin application din kamar haka. Misali za ka zo ne ka shiga application din, already gashi nan a wayata na riga da na ɗauko shi. So idan ka shiga cikin wannan application din kamar haka, idan kana so wato ainihin kamar misali gashi nan, bari in nuna muku yadda dai za ku yi. So idan ka tashi za ka danna nan, so in ka danna za ka zo wato ka danna gashi nan wanda na zagaye kamar haka. So idan ka tashi za ka sa wato ainihin sunanka a nan wajen, misali kamar haka. Misali idan ka sa sunanka a nan gurin kuma za ka zo wato ainihin ka sa hotonka, misali kamar haka. Sai ka nemo hotonka ka zo ka makala a wajen. A misali kamar haka, wato ainihin na saka hoto na a wajen. So nan kuma idan kana so ka sa lambar wayarsa wanda shi kake so ka yi wa wato fake editing din nan kamar na chatting kamar haka. So misali kamar haka sai sa phone number ita. So bacin ka sa wato za ka bari chatting nake yi ko kuma a online nake ko typing nake yi ko wani abu da yake makamancin haka. So bari da yin bashi wato ainihin a online. So nan ma sai ka zo wato ainihin kai compile din phone number ɗinka, misali kamar haka. So already bacin ka riga da wato ka sa wannan abu, so sai ka zo ka danna save. So bacin ka danna save za ka zo ne misali gashi nan kamar haka. Gashi nan za ku gani kamar haka inda na riga da na hada wannan abu. So za ka zo ne ka danna ka shiga ciki kamar misali kamar haka. Idan misali mutum sallama ya maka kamar yadda dai kake so misali ka chatting ɗinka, misali bari ku gani kamar haka. Misali barko gani, idan shi ya fara ma sallama misali za ka danna. So idan kana so ka ce wassalam misali kamar dai ka ringa chatting, sai ka zo kuma to ka danna nan wajen misali kamar haka. Gashi nan kuna gani kibiya ce ɗaya ta kalla nan, wata ta kalla. So idan ka tashi, idan kai kake so ka mai masa da misali kamar amsa haka, to kun gani ya je. To idan kana so misali to shi kuma ya turo maka da amsa kamar cewa wato gashi nan dai kamar misali ce ya kake gashi nan, to kai ma sai ka mai masa da wato reply misali dai kamar haka. Haka za ku ringa yin chatting wato misali kamar haka. So za ka iya haɗa wannan chatting ɗin wato da mutum in kana so wato ka raina masa wayo, kamar ka raina mutum wayo za ku ringa irin wannan haka gashi nan. Sai ka danna shi ne gashi nan, in kai masa gashi nan. Kuma menene ne wato har kira ma za ka iya yi, misali kira kamar haka. Gashi nan idan kana so ka danna kira, za ka zo ne ka danna nan misali kamar haka. Sai ka zo ka danna call, gashi nan call. Idan ka danna call sai ka zo ka danna gashi nan video call kake so ka yi ko kuma wane ne, to dai bari mu zaɓi dai wato call din nan. So kake ya dan yi mintuna kaɗan ko kuma so kake already kana danna call din ne, sai ka zo ka danna nan misali already kamar haka gashi nan. So misali kamar haka za ka iya ɗagawa wato ainihin ka dai raina mutum wayo dai kawai fita wato ainihin fake chatting. So zai nuna maka, ka san idan kuka video call da mutum yana nuna time ɗin da kuka ci da wato abubuwan da dai kuka yi abin nan kamar haka. So sai ka yi misali ka cancel kamar haka. So gashi nan misali ma idan group ne kake so wato ka yi shi ma wato ainihin ka raina mutane hankali. So za ka zo ne nan misali kamar haka. Za ka zo ne misali nan ka sa sunan group ɗin nan, sai ka zo kai adin ɗin mutane misali
gashi nan kamar in kai adadin mutane ka sa hoto shi ma za ka ringa yin picture ta cikin sa ba tare da ka sha wata wahala ba. So kada ku manta wanda bai mana subscribing bai danna mana subscribing sannan ka danna mana alama kararrawa domin haka yana ba mu ƙwarin gwiwa da mun samu sabon shirye-shiryen mu ɗora muku. To jama'a mun gode.